Har yaran masu kuɗi ma muna kamawa, in ji shugaban hukumar Hisba. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni da labarai inda muke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Hukumar Hisba ta kare kanta kan zarge-zargen da ake mata na cewar ba ta kama yaran shugabanni da masu kuɗi. Ita dai hukumar Hisba ta shahara wajen kama masu aikata laifuka da ya saba wa koyar da tarbiyya ko kuma addinin musulunci. Hukumar ɗabbaka koyar da addinin musulunci da kuma gyara tarbiyya wato Hisba ta jihar Kano ta bayyana uslubin da take bi wajen gudanar da ayyukanta. Wannan ya biyo bayan soke-soke da ake wa hukumar da nuna bambanci tsakanin yaran masu kuɗi ko kuma masu kuɗi da talakawa wajen yanke hukunci. A makon da ya gabata ne an soki hukumar da doɗe idanu da kunnuwa kan ɗaurin auren da ya gudana tsakanin 'yar sarkin Bichi da ɗan shugaban ƙasa, inda hotuna suka bayyana irin na kaya da yaran mata suka sa. Tsokaci kan haka, wani darakta a hukumar Hisban Aliyu Kibiya ya bayyana wa gidan rediyo na Freedom cewa sukan shugabanni a idon jama'a ya saba wa koyarwa ta addinin musulunci. Ya ce duk da cewa muna kira ga kowanne a gare su yi abin da ya dace, muna ɗaukan matakai daban-daban a kan lamuran daban-daban. Ya ce hakan ya saba wa dokar addinin musulunci a hawan mimbari ko wani guri, misali irin social media, ana sukan shugabanni. Su dai akwai hanyoyin da ake bi wajen gyara musu, mana yi musu gyara a bisa abubuwan da yake faruwa. Amma Komandan Janar ɗin Hisba ta jihar Kano Harun Ibn Zina ya bayyana wa gidan rediyo cewa har yaran masu kuɗi ma sukan kamawa idan ta biyo ta kansu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu.